الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في الثناء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله سيدنا الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. بسم الله الرحمن الرحيم. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. وإن آية وإذن كما عند الله مجاني سنا مجناني حكم مجاهدين تشن تاريخ wanda wannan na nuna mana yanda addinin mu ya damu da tarihi. Tarihi yana da muhimmanci jama'a, kada ka jahilci tarihinka. Tarihi yana da alaƙa da mutum, saboda wasu mutane ne suka rayu suka ɗabbaka rayuwa lokacin da ka tsara ilimin tarihinsu da nasu kamar ka tsara wa kanka saurayi. Shi yasa nan Allah ta'ala yake cewa بعد استعراض حوادث معركة أحد في الآية السابقة بعد الله سبحانه وتعالى يا فترودة يا قوتين أحد أجتن آية التكتباتة جاءت الآيات حاضرة لتخط المسلمين على الطبيعة. وإن آية دمتك كرن تاسي أنزو سنزوني دوني سبقي ست مسلمي أكن تبهية هذا هو كروة والصبات تتبت وتشجعهم وتثبتهم كما تكبت الدسو كما تارى أينهم كرف قاصف بذكر تضهيات من سبقهم من أصحاب الرسل الماضين. سبودا سنة سنوم سدى إذن سنو كرو الدوئن دسك جباتي سنة صحبة النبا واندسك وشي وأتباعهم المؤمنين الصادقين الأبطال ده مبيض وين ده المؤمنين ما سكت يا جارمي وتوبخ ضمنا سنن تنا أينهن توبيخ تنا فطا تنا سوكا أدو كلي أولئك الذين فروا في أهد وين نبس تبدو آيات الأهد تنا فطا تنا شاكي بكدي جوتا وأبدنا لكدي وحدثوا أنفسهم بما حدثوا باكار بدون السكيوة سكا دنجا زن تدى كاو كانسو أبن السكا ذكر أشكين زكاة نعينهم أوروشي وكيفوم قدموا بقى الجنة أن يكون عند النبي من أكن ذكر يعني لا أكا يا أجوا أنكشيشن أيضا والله أنكشيشن أيضا أنبا أموس أنكشوا نبا دوان نما كان دسكا دنجا الزكاة كانسو إذ يقول سبحانه في الآية الأولى من هذه الآيات الله تعالى هنا فدي آية فرقوتي وأنه وكأي من نبي يكيد دعوة لدسي النبا قاتل معه ربيون ربيون دق ربه ما معنى ربي وين دسك ملك وياه والله سبحانه وتعالى وأنه مبالغة يعني أكن تنبرو وين نسافن وين النبا عنده دعوين yake irin wannan bayin Allah da wanda suka damfara da Allah kasirun da yawa daga cikin su sun yaki tare da annabawa fama wahanu basira wani ba wato ba a samu wani tafasafa a tare da su ba lima asabahum fi sabilillah saboda abin da ya same su a tafarkin Allah ribbiyun jam'u rabbi nan ce ribbiyun jalli ne na rabb وظنوا على علي يطلق على من اشتد ارتباطه بالله عز وجل انا كرم انا كيو مجرد الدين وانتي كرف فوات وعلى قصد الله سنة كرف الدين ويكون مؤمنا عالما صامدا مخلصا يزم مؤمني بل اي جكا كالتفرق دي ايماني لشي
sannan mai ikhlas wannan ake cewa rizqi fan fa'al anbiya'u kada ainihin masu taimakon annabawa idza wajahu al-masa'ib wal-jarahat idan suka fuskanci tsanani aka jijji musu cewa a fagen fama wasshada'i fi qitalihim da tsanani sosai a lokacin yakin su a lokacin da suke yaki da makiya lam yash'uru bil ba'd wal wal hawan ba sa jin rauni da jin wani kaskanci a tare da su da rauni haka su suke abadan har abadan walam yaqda'u lil aduwwi ba sa ni kauya wa maki aw yastaslimu lah ko su sallama masa a wane mutum to gurgudan imani ka gurgudan karewarka a taimakon addinin Allah wannan badihi yace abu ne a fili anna Allah ta'ala to Allah madaukaki yuhibbu kull ha'ula al ashkhar Allah yana san wani da mutane alladhina yuslitun wa inda ke tabbata wa yasbiruna fil qital suke daurewa a wajen yaki sai sa Allah yace wa ma da'ufu wa mastakanu basirauni ba وَمَا اسْتَكَانُوا أَيْ مَا ظَلُّوا وَلَا خَضَعُوا لِأَدُوِّهِمْ بس كان كان تدكي با بس رونا كان سسرا كفو ميئن سبا والله يحب الصابرين الله سبحانه وتعالى أنا أسد ما سدوريا ما سحقري أكن تفرق إنسان فهؤلاء عندما كانوا يواجهون المشاكل وإن اللغة تندس كتفل جيسنا فكانت مشكلة لي بسبب بعض الأخطاء فهو دوس الصحيح نقرأ قريش أو الأفراد هو وسط وعدم الانضباط درجة الإنسان دعودة دوس الصحيح لن يفكروا في الاستسلام للأمر الواقع باسا تمامن بنو مسلمة مسلمة شوان تو أنفقر بمكوى ورمي يأكل ها أينا تنال ناوان أين تتاع كان تفريكين شنين ko nasara idan husmani dai daga cikin jawo guda biyu in man nasar aw shahada ko dai su nasara addinin nasu su ga tabbatan shi a rayuwar su ko kuma su shahada jinin su ya zama ya radda wannan addini ya bawa addinin da suke imani da shi karfi ya tabbatar da shi su haka suke ba sa tunanin juyawa da baya aw yuhaddisu anfusahum bil sirar ko su dinga ziyar da kawo kansu a bari ku gudu awul irtidad ko ma su yi ridda an addini daga addini wal aqida da barin aqida bal kanu yatadarra'una ila Allah a wayan nan sun kasance suna kankan da kai zuwa ga Allah subhanahu wataala yatlubuna minhu as-sabr wa as-salat suna newa daga Allah dauriya da hakuri wal aun da neman taimako wal madad da Allah ya musu madadi ya agaza musu Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana dangane da su irin abin da wayannan bayan Allah suke cewa rabbana fir lana dhunubana ya ubangiji mu ka gafarta mana dhunubanmu wa israfana fi amrina da ainihin israfin a cikin lamarin mu wato kurakuran da muka aikata akan lamarin mu mu ne muka gaza ba kai ba Allah alƙawarin da kana cikawa bayan ta wayar da suka take sharuɗa an samu galbawa daga gare mu ne ba sa tuhuman Allah ba sa jin cewa ya Allah ka mana alƙawari ko baka cika ba a sai zargi kan akwai inda mai kuskure sai kalli aibun su sai gyara su haka suke saboda haka suke cewa wa israfana ay tafritana wa taqdirna Allah inda muka gaza inda muka yi rauni Allah ta'ala ka yafe mana في أمرنا أكلم رمه وفد أقدامنا كتبتك تجداد جمه وانصرنا الله كبام نصر على القوم الكافرين أكد جماعا كافرين إنهم بمثل هذا التفكر الصحيح وين نقول من وين نقول جاهدا فهبط أنما من جرت دئروا المنتمان وديت إن جنتك والعمل الصالح دئيتم قريب كانوا يحصلون على ثوابهم sun kasance suna samun ladan da kinsu dun da ta'khiri ba tare da an jinkirta su ba wa huwa thawabun muzawajun
wani lada ne mai baki duniya da lahira lada biyu suke samu a lokaci guda amma fi duniya amma ladan su a duniya fannasar wal fata shi ne su gane sarfa duwan da ya dage a kan tafarkin addinin Allah subhanahu wa ta'ala akwai wani abu kake yi wanda ka imani da shi lallai an kuma yi sun ga wannan a rayuwar su ko ku gani ba ka ga nasarori a kan aikin Allah da kai imani da shi wanda baka taɓa mafarkin za ka gan shi in a nan a ƙasa in a musulun ƙasar gaba ɗaya ne ka ga abubuwan da wallahi inda wani ya gaya maka ko a mafarki kai sai ka nemi ka tsare kai shi ga nan dai ya faru kuma kana rayuwa to shi ne wannan nasarar da Allah ta'ala zai ba ya sa maka kwanciyar hankali da abin da baka taɓa tsammanin za ka same shi ba a rayuwa sai Allah ya haƙaƙa maka shi ya tabbatar ma akan addinin da kai imani da shi kaga yana bunƙasa yana ƙara ƙwari a rayuwarka shi ne wannan ladan babba shi ne ne amma fi duniya fan nasr wal fata a duniya nasara da fata ne wa amma fil akhirah to kuma a lahira ba akwai wani ladan وما أعد الله للمؤمنين أظن الله يتانا دم مؤمنين المجاهدين الصالحين مجاهدين ما سجدتيا فآتاهم الله ثواب الدنيا سي الله سبحانه وتعالى يباسو لا تدك لدنيا وحسن ثواب الآخرة بكم لا تلاها كم وتأنباس لدنيا sannan aka kyautata musu wani babban ladan a ina a lahira haka Allah subhanahu wa ta'ala yake wa irin wa'annan bayan Allah Allah yake gaya mana wannan wa husna sawab al-akhirah kyawawan lada na lahira sannan Allah subhanahu wa ta'ala yake alƙawari wa wa'annan ya sanya su cikin musulmai ya'idu Allah yu'addu ha'ula'i من المحسنين الله تعالى سيكدد دي جوائن من تكين جير المحسنين والله يحب المحسنين الله سبحانه وتعالى هنا سمع سو تتاوى آية كتبة تتكبة لتوى يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين بل الله مولاكم وهو خير الناصرين سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين نمبر يكتب إن أعداء الإسلام أخذوا مكة مسلمتي سيركوا بعد معركة أحد بعد يقولوا يسعون في إلقاء الفرقة في صفوف المسلمين bayan yakin uhud musulmi sun sabawa ma'aiki sakamakon sabawan wasu da yawa aka samu shahidai sama da mutum 70 wasu da yawa sun ji ciwo lokacin da aka koma gida sai wasu suka dinga ziga suna cewa to bayan muku alƙawarin kasara kowace al'umma ana iya samun wa'annan masu ƙoƙarin su aikin su shine tsaronin da imanin mutum shaitanu ne amma da jiki irin nasu shi yasa shayatinul jinn wal ins ake cewa so abin da kai imani da shi duk lokacin da kaga wani shaitan yana so ya rauna maka wannan to wallahi ka nemi tsari yadda zaka nemi tsari da shi ka nemi shi a kowace al'umma ana samun irin wani a tafiya ta addini ba kullum ake kwana a gada ba Allah zai iya jaraba ku a kowane hali a kowane yanayi kuma kai tsammanin jarabawa ne idan jarabawa ta zo mai kamata a samu rauni ba su bayan an ake samu to shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake haka zo mana wa'annan cewa akwai wasu kafirai munafikai wa'anda ba su imani da ma na hakika da addinin ku ba za su dinga jefa muku wasu shakku da sauransu kina nan ke cewa inna ada al-islam makiya musulunci akhadhu ba'da ma'arakat uhud sai suka shiga yi suka yi ruko da wannan tabarkin bayan yakin Uhud ya fa'auna fi ilqa'il firqa kun gani abu na farko da shaytanu ke suka dinga kokari suna kai kawo fi ilqa'il firqa wajen haifar da rarraba fi sufufil muslimin a tsakanin sahun musulmi duk wanda kake yana kokari a haifar muku da rarraba
ko ya sani ko bai sani ba shi dan yake wa aiki wallahi rarraba tana rauna na addini Allah subhanahu wa ta'ala baya san rarraba akan kabarin Allah bi bakti misil sulatin min da ayati masmuma suna yada wani irin farfaganda mai guba a tsakanin musulmi wal mughallafa ahyana wanda aka sa mata murfi aka rufe ta wani lokaci bi libasin nasiha da nasiha nake maka ai kaza kaza ba za a zo a fili a nuna maka shaitanar ka nasiha to sai ta ma nasiha ai ta da wani da wani kaza ai kaji kaza kaza to wannan shaitani ya faru a tarihi a lokacin al'umma na farko kuma zai faru a yanzu zai faru nan da nan alqur'ani yana gaya mana ka'ida cewa ya kamata kai mu'amala da irin wannan munafikan ko ya san dole sani ba shi kan ya jike shi ya aure shi yana amfani da bakinsa so zai zo maka da riga ta nasiha wa taharruqu ala ma ala ilayhi al-muslimun da taharruq ina konewa to ina jin radadin abin da ya shafi musulmi ne kalkani wallahi nan ba sai ya faru sai kuma ta kaza kaza ba da irin wannan wa kanu yace sun kasance din istifada min al-awba'in nafsiyyal mutaraddiya suna amfani da yanayi na zuciya wanda ya kasa sosai saboda an yi nasara akan musulmi an ji musu ciwo wasu ga sunan ya zo da majinyaci gida wa'ancan suna kwance ana jinya ga wannan ana zaman makokin gida kaza da gida kaza uba ya yi shahada ya bar mata da ƴaƴa ana cikin irin wannan yanayin ta damuwa sai shi ya lullubo a wajen zaman makoki ko a jere da sunan nasiha a daidai lokacin sai ga shi kan yana suciya sun ta magana shi ba gaskiya ne shi ne hatsarin ya ce suka yi amfani da wannan yanayi allati kana yamuru biha jama'atun min almuslimin wanda da yawa daga cikin musulmi suna cikin wannan hali na damuwa na rauni yuhawiluna zara'a zuhuran nufur min alislam bainahum sai suna kokari su ga sun shuka menene iri na tsana tsanar musulunci a tsakanin musulmi su sa maka tsanar musulunci gaba ɗaya ka je mu tsara haka suka dinga yi ayan da ta jiyo baya tana cewa ya ayyuhal ladina amanu ya ku wa'anda kuka yi imani in tuti'u alladhina kafaru idan har kuka yi ta'a wa wa'anda suka kafirce yurdukum ala aqabikum za su dawo da ku bayan bayan ku koma rayuwar ku ta jahiliya fa tanqalibu khasirin ku juya kuna masu asara ku kuka yi asara ba Allah ta'ala ba fa hiya tuhadhdhiru almuslimina min ifa'ati alkuffar wannan ayan tana tsoratar da musulmi daga yi wa kafirai da'a wata kun tana cewa inna ifa'atal kuffar lallai da'a wa kafirai ta'amil aud ila aljahiliya wannan na nufin koma wa jahiliya ne ba'da tilkar rahilati alazima bayan wannan tafiyar mai girma fi tariqit takamul ma'nawi a hanyar samun kamala na ruhi wal madi da kamala ta duniyar ma fi zilli ta'alim al-islamiyya a cikin inuwar karantawar musulunci summa innahu subhana sannan Allah ne girma da buwaya yu'akkidu yana karfafawa bi anna lahum khairun nasirun wa wali cewa ai suna da mafi alherin mataimaki suna da mafi alherin majibinci wa huwa Allah shine Allah saboda haka kar ka samu rauni Allah ta'ala yake cewa balillahu maulakum ai Allah shine majibincin lamarin ku wa huwa khairun nasirin kuma Allah shine mafi alherin masu taimakawa innahu an-nasiru alladhi la yughlabu shine mataimaki mai taimakawa wanda ba wanda yake sai rinjaye a kansa ballatu tawi qudratu ayyata qudrat fawa da ƙarfi da ikon Allah baya da ya zo da kowace fawa saboda duk wani abu ya gode da gonensa ya ko gode da gonensa duk wani mai iko duk wani mai ƙarfi duk wani mai mulki duk wani mai kamala duk wani daga ina ya samu daga Allah subhanahu wataala fihi yanhazmu ghayru alhali wani Allah zai rushe zai kasa samun nasara min almawalin daga masu jubin sallamari wayan dahiru wato zai jisanta ayyad fa'ahu wa yu'iduhu
zai rubuce ya nisanta shi daga samun nasara nina gairun huminin asiyar wani tsawon da suke shugabanni ba sa nasara ba za su cimma wannan ba sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ishara zuwa ga wani ɗaya daga cikin misali yushiru ila namuzajin min namazij ta'yid al-ilahi lil-muslimin Allah subhanahu wa ta'ala ya ishara zuwa ga wani sado da wani misali cikin misalin da Allah ta'ala ya ƙarfafa musulmi fi ahwad az-zuruf amma fi buƙatun yanayi wa ahlak al-marahil a lokacin da suka kowace marhala shiga matsala Allah ta'ala yake cewa sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba sanulqi dafnu zamu jefa fi qulubi alladhina kafaru azukata wanda suka kafirci ar-ru'ba tsoro Allah ta'ala yana taimakon mu'mini da tsoro ma a tsoratar da tsoron nan azzalumin duniyar kafirai duniyar da suke son su yaki musulmi da dukkan sharri da kutungulan da suke yi za a ga suna tsoro in dai musulmi suka yi ga Allah kuma in ba haka ba misali kiran su kira kasa ce karama yanzu ta kone musu ido sun rufe yadda za su yi da ita Amerika da dukkan jajjerancinta da takabburancinta irin sharrin da kai wa Saddam Hussein cewa yana kokarin makamashin kare da shi ta amfani da wannan ta fake da shi ta kai hari yanzu kun sun su kai hari karan ma ro kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'a as-sabirin Allah kuwa Allah ta'ala yake cewa kan min fi'atin qalilatin da yawa za ka samu jama'a in kadan galabat fi'atan kathiratan wacce ta nasara a kan jama'a masu yawa bi'iznillah da izinin Allah ta ce wannan wallahu ma'a as-sabirin lallai Allah yana tare da masu dauriya yana tare da hizbullah kungiyar amma dai ke wannan kungiyar ta tamburu da wilaya ta samu sunanta ne daga wilaya daga Allah subhanahu wa ta'ala innama waliyukumullah daga na aka samu sunan hizbullah wa rasuluh wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un wa man yatawalla allaha wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballah humul ghalibun anan suka samu sunan su suka tsaya akan wilaya suka jajirce wajen Allah da manzo da ahlul bayt sun ga shi Isra'ila da a cikin kwana shida ta maganin dukkan ƙasashen Larabawa aka kwanaki nawa 33 ana kwamawa da ainihin bulla su da kansu ga jama'a da nufin jirguna su a cewa a taimaka mana a tsaye da yaƙi kafin zuwa kafin azumin nan da kwana biyu hizbullah suke jikinsu na shekara shida da samun nasara a kan yahudawa sai ga shugabansu sai da hazar nasarullah yana nuna da wani ya ce ƙasashen larabawa wakilan majalisar ɗinkin duniya na ƙasashen larabawa waɗanda suka ga isra'ila tana tasaddi tana bara da sunan bara tana baran dan allah a dakatar da yakin nan amerika da tana ɗanɗaga musu ƙafa saboda suna ganin za su yi nasara sai ga shi a ƙarshen lokacin da suka aka dakatar da yakin sai da hizbullah ta jefa musu mizan sama da 250 dukkan intellectual waɗanda suke masana analysis da waɗanda ke bayanai istitraji menene masu sanin yaƙi na yahudawa sun yi ittifaki kan jihun basu a taɓa musu mari wanda ya haifar musu da tarika kamar wannan wannan abin ya ruguza su ba su ji daɗin wannan faɗuwar ba su ji daɗi ba da ba da waɗannan bayan Allah suna tare da Allah ba za a yi ƙungiyar dauloli gaba ɗaya na larabawa suna kasa amma ƙungiyar ce ke maganin yahudawa ta zama mata kadangaren bakin tudu a daidai lokacin da amerika ba kunya ba tsoro take kawo ana cikin yaƙi amerika ke zuwa da makamai suna kawo isra'ila ana cikin yaƙi ba kunya tana yaƙi ne
duk talakawa ba gwamnati ba amma waɗannan jaruman waɗannan zojoji wanda suka faɗa shi saboda Allah sai ga yake ne nazara kan wanda da yawa har yanzu akwai sojoji sun aukace a cikin sojojin da suke ziyarar yanzu sun gama lafiya sun ta duk aukace kamar yadda ba ne muke faɗa wanda ya ce wallahi matsalar mu yana magana da yan jarida CNN ya ce matsalar da muka samu mu shi ne da Allah mu da na da na Hizbullah duk sun goyi bayan Hizbullah da haka Allah mu na mu ya kudu sai ya yi tare suka haɗa kai da Allah Hizbullah suka duk da ke maka wani zuwa ya ce ayi oke ya ce ya tsana kai na wata ya sani ina sani da abin da ke faɗi na sani ita zama na ta faɗi shi imanin su ke wannan ba tablighi ba ne Allah subhanahu wa ta'ala ta yake mu'ujiro sanulki fi qulubil ladina kafaru ru'ba Allah subhanahu wa ta'ala yake za mu jefa tsananin tsoro a zuciyar wanda suke kafirci wallahi kakka ji tsoro kana tare da Allah subhanahu wa ta'ala mushkilan mu shine imanin mu ne muke rauni dama abin da suke fiki su sa ka samu sakwasakwa a imanin amma idan da gaske kai mu'mini ne ka cika sharadi kakka ji tsoron wani kafiri wanda yake son ya yi ka'idin ka kowai ka fi ƙarfin tsoron saboda haka irin makin da suke na dare da dama wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin suna makirci Allah na warware makirci kuma Allah shine mafi alherin masu ruguza duk wani makirci da masu makirci saboda haka dare da rana ba abin da suke illa su da sun shirfa amma a banza yanzu ko Najeriya irin sharrin da aka rifeta da shi wallahi da wata ta fice da yanzu ta ruguje abin nan sharrin da aka tsana don mana ce shekara nawa suka fitar da cewa shekara 2015 Najeriya za ta rumar da ke ba su faɗa ba sun faɗi wannan amma ɗaya daga cikin abin da ya rusa su shine abin da ya faru lokacin da aka tsara gaske sai suka ɗaga sun so su haifar da gaba masu wa'azin kawo fitina tsakanin musulmi da musulmi tsakanin kirista da musulmi tsakanin musulmi da kirista an biya su wanda ka ga yana kokarin ya hada wa'azi na neman haifar da fitina tsakanin kungiyoyi ko tsakanin addinai billahi ladi ko ya sani ko bai sani ba khaddin yahudi yake wa aiki kungila ya karbo yana musu hidima suna son su haifar da rigima sai aka zo aka yi wannan menene zanga-zanga ta ƙasa da ƙungiyar lebo ta kira sai aka samu wani haɗin kan da ba a taɓa ganin irin shi ba mu dai a sanu mun ga wannan a gurare da dama an gani in ranar lahadi ne musulmi sai su tsaya suna jabi kirista suna yin sabis ɗin su idan lokacin sallar musulmi ya tashi kirista su zo su tsare duk haka aka yi abin ya firgita Amerikawa a lokacin bakin ciki ya rufe suka gane cewa a Najeriya matsalar su ba matsala ce ta addini asalin su dai suna rayuwa tare ku dai kike da ayyukan Najeriya akwai musulmi a can akwai kirista a can akwai musulmi a nan akwai kirista a nan matsalar su ba wannan ba saboda haka sai suka yi tunanin bari su sake sabon yanayi mu a wajen mu wannan duk abin da ke faruwa a kasar mu baya da fahimta ba ta yi Najeriya ba shekara nawa Najeriya kike nan muke zaune lafiya sai yanzu wannan ajanda ce kada ka zama cikin wanda kake taimakawa ajandar makiya ƙasa makiya musulmi makiya kirista ba sa son ko ɗaya ya kuzo saboda su ba su imani ba abin da suka yi imani da shi shi ne gaba a ruhu ya za su shigo ka saka su mamaye tattalin arziki wannan shi ne muhimmi a wajen su ba su damu da kake yi ba kawai addini ka je ka inda za ka ba su fetur matuƙar za ka sallama wa musu fetur to kai abu da in gari suna yi demokuraɗiyya demokuraɗiyya ƙasashen larabawan nan wai da suke gane mulki wani demokuraɗiyya suke yi amma tun da sun miƙa musu fetur sun miƙa akala suna yaɗa gumobi na raba musulmi aikin su kenan saboda haka tun da suna wannan shi kenan ku yi mulkin ku za mu ba ku kariya ba wanda zai magana a majalisar dinkin duniya cewa kun hana mata dukka mota mace ba ta da haƙƙin ta ta yi kaza a duniya ne akwai ƙauyen su ne wannan a
ne da wasu da wannan suke yi kawai haƙƙin ɗan adam irin wannan, amma wa irin wannan su ne ke shugabancin wasu a kan ku zo ku demokuraɗiyya. Mace ba ta zaɓe, duk irin wannan abubuwa ne a irin wannan ƙasashen masu zalunci irin, amma saboda yaran Yahudawa ne tushensu ɗaya suna musu hidima, su suke ƙarfafa rarraba a tsakanin musulmi ko rikici tsakanin musulmi da kirista, duk su suka haka wannan ƙasarmu tun tuni muna zaune lafiya a cikin ƙasarmu, ba mu da matsala da kowa kowane ɓangare. Wallahi muna yara mun sha ganin wannan, ka ga ana kirsimeti ragon da za su yanka ko bunsurunsu sai su kirawo malami makoci musulmi ya zo yanka musu saboda suna son su ba musulmi, har da ne ko ba a kawo a yi abinci su dinga kaiwa, har da nan in sallah ta zo musulmi su dinga kai musu abinci, haka muka rayu a ƙasar mu. So wannan faɗa ɗin tsakanin musulmi da kirista ba dai ne haddasa mana ne, haka faɗa tsakanin musulmi da musulmi wannan duka an kawo mana shi ne jabu ne, kamata ya yi mu bincika wallahi bayan da ku da ƙasar nan, saboda a duniya samun ƙasar da ake da mahaddasa Qur'ani irin Najeriya ba za ka samu a duniya. Waɗanda ko da yaushe kullum ƙa'ida ne, akwai waɗanda akwai wanda ya kuɗi wanda ya gina gida adadin juz'i na Qur'ani a gidan shi, kuma duk wanda ya gina wannan gidan gaba ɗaya a hadisan Qur'ani ne a gidan, kuma ya ba waƙafi ne wa masu haddan Qur'ani. Idan dai a gidan akwai hadisi to ku ci gaba da zama, in ta uku ba ya haifa hajji to gidan shi ya zama nashi, in shi ma ya samu dika hajji ya ka aiki, kullum sai sun sauke Qur'ani da cikin dan takwas daya sun sauke, kowa ya karanta izuki 60 ne, kowa ya karanta izuki cikin tsimkawa da da bismillah. Ire-iren waɗannan suna da yawa a ƙasar nan, waɗanda ke sauke Qur'ani a kullum. Allah ya mana wannan sallah ko masallata, sai ka je wasu ƙasa za ka kama maki ka ga mutum da makawuya ya sa gyale a ka yana kore ku daga wajen kabarin Allah shirk, wallahi mafi yawan su ba sa sallah. Idan aka kira sallah sai su rufe shago su zauna a ba zai sallah, mutum ya ce maka ga duka masallaci a daga amma yau shekara ta goma bari ta ɓulle ka cikin masallaci. Akwai wanda ya taɓa tashi shekarar shi 20 bai shiga Ka'aba ba, sai wayan da kuka ne wai su ne za su koya mana addini, irin su ne za su koya mana addini. Wanda ni ya zauna ka tambayi duk wani tukari wanda ya rayuwa irin nan gurin zai kauna maka irin yaya waɗannan matasan a kan addini. Amma mu ƙasar mu Allah ya azurta mu da masu imani da Allah subhanahu wa ta'ala, yes ana iya samun mutum bai da karatu amma dai imanin ne yana, ana iya samu wannan yana sako a ce yana sako a nan amma dai daidai gwargwado ne. A Najeriya ne yanzu duk wani gidan kawo na musulmin Najeriya za ka je ka samu mafi yawansu sun dakatar samu da azumi, kuma tana sallah tana zuwa sarawi duk duniya za ka zaka samu wannan sai Najeriya. Wallahi duk inda ka je a duniya ka ga mace ta zama karuwa ba ruwan yin sallah mafi yawa a duniya ƙasashen Larabawa ne kakaf, ka tambayi wanda suka raya ta. Amma a nan ba wata karuwa in Najeriya da ke sabta mutu sana karuwanci, in za ka tambayi ta za ka ce wallahi ina fatan kada mutu a wannan, kuma tana yi tana nadama a zuciyarta tana cikin mutum kyauta. Amma wata sam irin ke za ta fito ta ce juna ne rayuwar ka wani ne so zina irin ta nake sha'awa, akwai izinin da ya fi wannan so akwai wannan so Allah subhanahu wa ta'ala ya san da wayannan bayan Allah din banda waliyan Allah da suke zaurka wayanda ke addu'o'i, saboda haka kowa ya dauko a jannar su daga sannan wallahi ba zai nasara ba, wallahi ba zai nasara ba. Bayan a duniya zai ga wulaƙanci zai ga abin da ya zo da bai kafu ba, sannan a ƙarshe kuma ya koma lahira Allah ya hukunta shi a can. Wannan ƙasa ta wajen Allah ne, Shehu Usmanu shi ne mai Najeriya a inan umanin
su suka bada rayukan su jinin bayan Allah ya zuba a kasar nan saboda addini. Wani ya tsaye tsammanin zai warka zata, wallahi ba zai fara wa kowane ne. Ko ina ku ta kukon gilarsa na wa'azozin tada rigima kawo husuma tsakanin musulmi ko tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, suna nan suna yi. So kana haka ka ga mutum baka ci ba baka sha ba baka kula shi ba abin da ka ci ne, ya tafa ka a gaba ya kama shi ya kama shi kuma wani sura su kutub tana magana a kan ɗazaki da ƙage, sai shi kuma ya ɗauko wannan yana tafsirin wannan suran shi ma ya zama cikakken ne ɗazaki da ƙage a daidai lokacin da yana tafsirin suran da suke hana wannan, tana hana wannan. Ta yi magana a kai shi sha Allah, muna da zama na musamman a kan rabbi wannan mutum ran Asabar da Lahadi za su keɓe ne domin in martani shi na tsaya na saurare shi gaba ɗaya sun ƙarfe takwas na zauna sun ƙarfe biyu na dare tun daga gudawa sai da na kalle shi sosai na ji shi sosai na ji shugabanninsa na ji bambanci tsakaninsu da shi na ji irin shagarar zuwa da ɗaya yawon nan sun Allah da za mu zauna mu mayar mai da martani kuma martanin mu saboda inda ya yi sannan mu sake shi a kasuwa kamar yadda ya saki zagin mu a kasuwa. Mu ba za mu ne kaza kuma ba za mu ne kage ba wa idza khafafa kuma jahiluna qalu salama, mu ba za mu magana da jahilci din kai shi da ka insha Allah mu ba mu yi magana da ka za mu dauko mutuni duk abin da ya faɗa da kai wahayin shaytan ne babu duk da ke tafsirin ma da kai, saboda haka tun da kuwa kai ya ke ya kai mahalan ijtihadi kai ka san sai abin da hali yayi da ka komai da kai in ko dan mutum ya dauki gundarin aya ne matakar ka dan koyi baki na larabci kana iya zuwa ka samu tafsiri Allah ya saka mallam Abubakar Guni ya riga ya gama aiki kawai da kashe ka kauko wannan da kai tafsirin dunya ba ka ta iya karatun Hausa ta iya wannan ne wannan tafsiri in ya isa ya dauko littafi ya sa ya ga ba shi ya fada in ya isa ka duk kurakure mallam ba iya ba babu larabci a baki tikitar jahili irin wannan jiya na yi mamaki babban mutum kuma wani amma ya zo gaban ki ya zama sakatare na babban kungiya sirrin da wanda za su sai jahili irin wannan. To ya fi tsono kungiyar duru ba a taɓa mu irin wannan mu yi shiru a kan aƙidar mu gaskiya a shirye muke mu sadaukar da komai saboda aƙidar mu ba masu kana kowa ya san ba masu kana amma idan mutum ya tsokane mu yake mana kule ya mutum shi kan kowa ya san mu ne waɗannan mabiya a yi zakin Allah saboda haka fatanmu irin waɗannan mutanen da waɗanda suke ƙarfafa su idan maslaha addini suke nema to yau musulunci yana da buƙatar haɗin kai da ƙarfafa juna fiye da kowanne ba a Najeriya ba a duniya ba gida saboda ba a taɓa fuskantar musulunci ana son a kande shi a gabayensa ba kamar yanzu an yi a baya amma yanzu ya tabbata cewa da fisa da makin da ake musulunci ta ko'ina ne duk duniya su duk wanda yake son ya shiga wannan abin da Condoleezza Rice ta taɓa faɗi lokacin da suke rumba mamamai wa talakawa ake kashe yara a lokacin guda aka saukar da bom a kana aka kashe sama da mutum dubu a irin wannan gurin da aka yi mata magana cewa zubar da jinin ya yi yawa ta ce ai na guda ake yi sabuwa mai zafi don a haifi sabuwar milili ta ce akwai faubatul khallaka za mu ƙirƙiri rashin zaman lafiya rashin kwanciyar hankali saboda mu amfani da shi wajen cimma hadafinmu. To mutumin da yake makin Allah irin wannan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da cewa ba sa son mu kuma suka fito a duniya suka tabbatar da wannan ka shiga cikin ajandar su ne za ka gaya wa Allah gurin ne za ka gaya wa Allah
Allah ta'ala ya kare mu daga aukawa cikin tarkon shaytan. Allah ta'ala ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, da sanuzamu jefa a cikin zukata wanda suka kafirce ru'u, tsoro da firgita. Ai innana kama alqayna ar-ru' fi qulubil kuffar, cewa lallai mu kamar yadda muka jefa tsoro a cikin zukatan kafirai fi aqabi ma'arakat Uhud, bayan yin yakin Uhud. Wa ra'aytu namuzajan minhu bi ummi a'yunikum, kuka ga namuzaji, kuka ga misali daga ciki. Sanulqi mithlahu fi qulubil ladina kafaru fi ma ba'd, yanda muka bayar a da, to daga baya ma za mu ci gaba da jefa tsoron. Wai haka, don haka ne yan bagi an tatma'innu ila almustaqbal, ya kamata ku samu nasuwa cewa wal aqibatu lil muttaqin, gaba din nan insha Allah nasara na tare da masu gaskiya. Wala ta'khudhukum billahi lawma la'ib, kada zargin ne zargin ya rike ku akan Allah, ku ji tsoro saboda wani, duk sukar mai suka, duk barazanar mai barazana. In dai ka ga abin da kake gaskiya ne, to kake so ne zai yi maka ke da dukkanka, zai yi cikin kalara ne ku kunta ka, akwai abin da zai ke da wannan eh babu duk hukuncin shi shine wannan. To dama ihdal husnayn, ko dai nasara ta gani a gaban ka, dan nasara sai ta tabbata, ko ba ka kana barkatu Allah ne yana maka nasarori abin da kake iman da shi kake yi, kuma alherin da ka shuka za ka girbe shi. Haka mu'min ne ke baya asara. Wala tahzunkum wala tuhizzukum wala tuzhizukum shamatat shamil, yace kada ta girgiza ku ko ta raunana ku. Shamata shine irin jigili habaiti ko gatsai, wa waswasu muwaswisu, da waswasun ne cusa muku waswasu, shaitan ke shaitanin jinni da in su zo su dinga dan yi maka rada, suna maka abin da za su kawar da kai daga abin da kake na daidai. Wal jadiru bizikir, yace abin da ya tantance ambato أن الآية تعلل نشأة هذا الرعب الواقع في قلوب الكفار كالتالي. يجي آية من السيد الله تعالى بينا دليل دسرر ديسا وإن الكافران سكسا مخرجتا دسيوا بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا. الله تعالى أنا جيب الأولى أدوكا تصو تبو دي شركة دسكي دي الله أكن أدين دي الله يسوك دي هجا أكن عيبا suka zo suna aikatawa. Laqad zalama ha'ula'i al-kafiruna anfusahum, yace wannan kafiran sun zalunci kawo kansu. Wa zalamu mujtama'atihim, sannan sun zalunci al-ummunsu. Fa ma'awahum an-nar, sai zama makoman su ita ce wuta. Wa bi'sa mathwal zalimin, da makomin azzalimai, matabbacin azzalimai. Wa ma aswa man mathwa wa ma'al, ne fi munin makoma da abin nan inda mutum zai zauna na dindindin ya zama wuta. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa waɗanda suka daɗa kuma Allahu wa'ada istuhsunahum bi ismihi hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri وَأَطَيْتُمْ مِنْ بَعْدِ مَا أَرَاكُمْ مَا تُحِبُّونَ مِنْكُمْ مَنْ يُرِيدُ الدُّنْيَا وَمِنْكُمْ مَنْ يُرِيدُ الْآخِرَةَ ثُمَّ صَرَفَكُمْ عَنْهُمْ لِيَبْتَلِيَكُمْ وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ وَاللَّهُ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ تُصْعِدُونَ وَلَا تَلْوُونَ عَلَى أَحَدٍ وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ فِي أُخْرَاكُمْ فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء؟ قل إن الأمر كله لله
يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مبادئهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور نقول أن الله سبحانه وتعالى يجب أن نمتنى سيوتي مفصل أكن تبقوا المجاهدين ذا بمبنش بمبنشل سودا مكي كبعين أبايا وإن نمو من أندسك يأيكم وهدو الله تعالى يجب أن نمتنى سيوا باين نصر أكما الله يفد نصر قاتل المسلمون في مرحلة الأولى من معركة أحد بشجاعة مسلمي أمرنا تفرقوا أياكم أهل سنياتي في ججار تكاسو سيد خاصة مصمم إلا أن تجاهل فريق من الرماة لأوامر الرسول كما أنت مكا أنبتا وصدقتك ما حربا وإن دا سك برطة وأنه هو رجل ما أيدي وأن دا يكتئ للي تطورا وجن نوت أنه سك بدكار وجن kama yanda aka yi magana a baya to wannan ya haifar da matsala ya haifar da yawa daga cikin waɗannan bayan an fara cin nasara sai kuma ya zama da ba a samu wa inda ma hada al-muslimuna ba'da tahammul khasa'ir azima ila al-madina to bayan an yi asarar yaki bayan da an fara nasara sakamakon saba wa manzon Allah ya haifar da akasin nasara din to sai Allah subhanahu wa ta'ala ba ni sun koma gida da asarori na rayuwa da aka samu wasu sun ji ciwo an ɗauke su majinyata wani ya rasa ƙafa wani ya rasa hannu yaki kamar da aka saba wasu sun zama na kasafi sun daga wannan lokacin sai ya zama na bayan sun koma zuwa Madina ya tsalo ahadukum rafiqa sai wannan ya tambaya abokin na shi ألم يجد الله سبحانه بالفتح والنصر؟ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. كلمة من التنبيه بوتي ألم يجد الله شيء الله سبحانه وتعالى جمعنا الكون جمعنا بالفتح والنصر كعظام الفتح المقام مذكرا فلماذا قضينا في هذه المعركة؟ ثم يسعى بمن نصر أبو أرنائي الوشي في رجل نصر السنفرق yayin farko da ake a Badar sun ga nasara a lokacin ba su da ƙarfi amma sai sun da kuma yanzu sun tafi da jirgewa yadda suka yi nasara a cikin dole ne ko ya shi suka bar kwasu nasara hakana ila ayatu hadir jawaban ala hadha su'al to sai wannan ayatu suka zo su ba da ansa akan wannan tambayar da wannan ke wa tawfiha min ilal haqiqiyya allati sababat tilka al-hadith sannan suka zo don su yi bayanin addini kan sababin da ya haifar da ni wannan rashin nasara wa ilayka fima yalli tafsir juz'iyyat hadhihi al-aya wa tafasiliha yace to bari mu tafsiri ɓangarorin wannan ayatin sosai Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa laqad sadaqakum Allahu wa'ada lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci muku alƙawarin ya ci muku تحصنونهم كما تحصنونهم أي تقتلونهم قتلا ذريعا وتصدونهم بسيوفكم وتحصدونهم بسيوفكم وتقولون كشكسة سوطي ألوكة الفرق كي كنس كنا تلقى وكنس لتقوم بها hakan musulmi suka fara samun nasara a matakin farko kafin wayancan na sama kan dutse wanda ma'aikaci ce su tsaya a gurin su fama har illan kuna tafiya a samu wayancan ke da rauni sosai na imani a cikin tafiyar ku sai su rusa ɗaya daga cikin gidan wanda ya za a cikin kowace ƙungiya ta cikin za ta ga memba su ne majority masu gudanar da ita mun zan su zama majority wanda sun san kansu saboda idan suka tara mutane da yawa to bar gurbi zai shi gushewar aiki zai bayyana nan gurbi wasu kuma su dama maki a kai muka ki shago mutane a ayyukan mu da dai abubuwa su warda ne haka da ilimin take saboda yana ta samu rauni yanzu yana nan nan
suna suke sanadin dushe wannan karan mutum da cikin mutum a wasu aka mutum a rabai suka gudu mutum goma da suka tsaya ɗan masu zuwa a kake su shi saboda haka a nan gurin yake cewa ai ga shi kun samu nasara ya ami anna alaihim bi idnillah in tuhsunahum bi idnillah kuna tabbace su da idnin Allah hatta idza fashiltum har da lokacin da kuka daga kuka ainihin fahimci jarabawa ya ami anna alaihim Allah يتوهموا بأن الوعد بالتأييد والنصر مطلق يجي هذا ما هو مسلمين سبحانه جوان القول من الله تعالى كان أرهب رسول دباس نصرة فتكتم القول من لا قيد له بعد التأييد ها هنا التأييد ولا شرط بين شرط يا هنا بشرط شرط الشيء لا بل كل الوعود الإلهية للنفر dukkan alƙawarin Allah subhanahu wata'ala wanda ya kan za a samu nasara muqayyadatun an qayyade ta ne bi ittiba'i atalilillah bi hadatiha cewa za a bi koyarwar Allah subhanahu wata'ala ɗaya bayan ɗaya wato da dukkan za a bi koyarwa din ba ka ɗauki wani koyarwar ka ban wani ba wattamassuk bi ahdathiha za a yi riko da hadafin koyarwar ثم إنه سبحانه يقول صلى الله عليه وسلم بعد بيان هذه الحقيقة حول النصر الإلهي بيّن أن حقيقة كم نصر الله تعالى يقول وتنازعت في الأرض كنا يكون جاهلا كلمة وعطيتم كنت صعبة من بعد ما أراكم ما تحبون بيّن الله ينامك أضدك يسوع نجنيموني ومن هذه العبارة التي هي إشارة يجب أن يكون بيانا والإشارة إلى ما قرأ على وضع الرماة في الجبل أكن أبو تيفارو أكن ينهي ما سجيفا من ما سحري في مهربا من أكن دوزه يستفاد بوضوء أنا إيه فهمت بيّن بأن الرماة شوائفا ما سجيفا مهربا الذين كلفوا بحراسة الصغرى وإن أتكلف مصقات من wannan karramin da ke cikin dutse inda za a iya biyo wa a kawo musulmi hari a da talafu nima mai na hau hakika sun sauta ba a tsakanin su ki tarki zai da tsohura a tsarar a kan barin wannan gurin wa mu ga gara ta zai da mawukai iljabar da barin wannan gurin a kan dutse fa a safari kun kalilun min hau sai da yawa daga cikin jama'a su suka saba وهذا قد يستفاد من لفظة أقيتم وأن أنا يفهمتش لدي لفظة سيبو كثافة التي تفيد أن الأجلبية والأسلية من الرومات وأنك إبادة معنى شيوا مكي يوا وإن سوني سكشير جاي تجمع مهر بنا قد أصد وتجاهل التأكيدات النبي بالبقاء هنا تاسافة تايوا تايو كوم كلا شيني تجاهل da karfafa wanda annabi ya yi kan cewa nan ne su saura a wajen ajal ke na kare kalan sun fi ma bai na ku hakika kun saba a tsakaninku wata na za'atun ku kai jayayya cikin talla a zafin hassasa albalida a wannan yanayin muhimmancin gaske wanda ke da hassasiyya wanda ke da muhimmanci Allah ta'ala ya tuhuma wannan tuhumar ba mu muka yi ba Allah ta'ala da ya san zukata shi ne yake a cikin sahabbai kala shi ne alura nan gurin ba mu rai ko da munafikan da suka je kan hudu annabi ba su sun yake shi ya kore su ko a karkashin jagoranci Abdullahi bin Ubay bin Salul sai dai dan baka shi ne a wajen akwai mu'minai wanda suke da ƙarfin imani akwai ne mu'minai wanda suke da rauni imani Allah ta'ala ya faɗa wannan yana karfafa aqidar in shi'a ne a Qur'ani منكم من يريد الدنيا الله يجي عند جنبه أقول له دنيا يجيش دنيا يجيش إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته للدنيا يجيبها أو يراد أن يتبرجها فهجرته إلى ما هاجر إليه
annabi ya karɓi wannan saboda haka nan gurin faɗin manzo faɗin Allah subhanahu wataala na ƙarfafa wannan wanda tafsirin wannan aya ya kamata mu sa shi a cikin cikin da wuri insha Allah ilaha na nas'aluka wa nad'uka bi ahabbi khalqi ilayhi muhammadin wa ali wa fatima wa al-hasan wa al-husayn wa tis'ati ma'sumin min ummi al-husayn ya allah ya allah allah don albarka kuma ya tabbaya allah don albarka allah ga gobe ka san malaiya amin allah duk abin da suke tunan allah kai mana malamin sa allah duk wanda ya ba wa najeriya kana karan sadaka duka yake son sai ya ga bayan ka allah ka nuna mana karshen sa allah ka ruza shi ka bar mu mana kasan mu mu ci gaba da bauta maka cikin nutsuwa wa sallallahu ala muhammad wa alihi at-tahirin wa sallallahu alaihi wa sallam